mai tambaya na farko na cewa mutum ne ba shi da aure, sha'awa kuma ta dame shi, ya halatta ya rinka wasa da gabansa don mani ya fito ko bai halatta ba? Abinda malamai ke kiransa da fikihu al-istimna, wato yunkurin mutum ya fito wa kansa da mani daga jikinsa don ɗaukewa kansa sha'awa, wato ga wanda gauranci ya dame shi. Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani akan matsalar maganganu kamar guda uku. Akwai waɗanda suke ganin haramun ne kaulan wahidan, akwai waɗanda suke ganin makaruhi ne, akwai waɗanda suke gani ja'izun ma'ad darurati ko inda khawfil fitnati. Mutumin da sha'awa din ta dame shi yana jin tsoron in ba yayi hakan ba ya fitar da mani to kila zai je fada cikin zina, to suka ce ya halatta yi haka. Waɗansu malamai suka ba da fatawa, amma waɗanda suka ce haramun ne sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala fa man ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Waɗanda suka ce a'a ya halatta idan larura ta yi larura yana jin tsoron kare fada cikin zina sun ce ad-daruratu tubihul mahzurat. Maganan haramci dai gaskiya tana da ƙarfi sosai da sosai. Maganan ja'izanci akwai malaman da suka ce ja'izi ne, kamar in ban manta ba Imam Ahmad bin Hanbal ko Abu Hanifa. Imam Ahmad bin Hanbal kamar da Qurtubi ya kawo cikin tafsir suratul mu'minun, kada aflahal mu'minun, yana maganan cewa dukkan wani abu da yake rara a jikin dan adam in bai fitar da shi bai kan zama masa cuta. Abincin da mutum ya ci aka ɗauki wanda jiki zai sarrafa ya amfana da shi, sauran da ya zama taki, lafiyar dan adam shine fitar da shi. Haka ruwan da mutum ya sha aka ɗebi wanda za a sarrafa shi cikin jiki, sauran da ya ragowa in ba an fitar da shi ba dan adam babu yadda za a samu lafiya. Duk abin da yake rara ne baya da wani amfani in ba a fitar da shi. Yace to haka rarar mani ma in ba a fitar da shi ba to ana cikin matsala. Shi shine fatawarsa na bayar da cewa ja'izi ne, amma da yawa daga cikin malamai sun yi masa raddi. Ina jin kun sha jin faɗan kawai ina faɗan haramun kaulan wahida, tunda tambayar ta mai shi yasa kuma amsar ta dauki salo yau. Ma'ana dai waɗansu sun ce ja'izun ma'ad darura. Wanda yake tambayar cewa a lokacin qiyamul laili, lokacin da ake yin qiyamul laili, da mutum ya zauna yana kokarin hardar alqur'ani da yayi qiyamul lailin, wanne yafi falala? Yin qiyamul lailin a lokacin shi yafi falala sama da haddan alqur'ani. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yana bayani kan tafdil bainal a'mal, wato wani aiki yafi wani aiki. Ya kawo hadisai na manzon Allah, an tambaye manzon Allah wani lokaci cikin ayyuka wanne yafi falala, sai ce sallah a farkon lokaci. Wani kuma ya zo tambaye shi cikin ayyuka wanne yafi falala, manzon Allah ya ce da'a ga mahaifanka. Wani ya tambaye shi cikin ayyuka min ne falala, manzo Allah ce jihadu fi sabilillah. Me yasa wata rana ya gabatar da wannan, wata rana ya gabatar da wancan, wata rana ya gabatar da wancan? Shine Ibn al-Qayyim yake yin tahlilin mas'alar, yake tahariri na mas'alar cewa yadda abun yake shine babu wani aiki guda daya da zaka ce alal itlaqi shine mafifi. A lokaci kaza kaza yafi, a lokaci kaza kaza yafi, a lokaci kaza kaza yafi. An gane ko? Inda rana ne babu kwanaki mafi falala da za ka yi aiki a cikin su sama da kwanaki 10 farko na Zulhijja. Inda daddare ne babu darare mafi ya falla ka yi aikin alkhairi a cikin su sama da kwanaki 10 karshe na Ramadan. Kaga ba za ka ce ga wani lokaci wanda ke alal itlaq shine. To kaga darare cikin watan Ramadan ana so mutum ya kwadaita wajen sallah, dan haka manzo Allah ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya qiyamul layli da daddare cikin watan Ramadan za a gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa. To da haka yin amfani da dare wajen yin sallah a cikin Ramadan ya fi falala sama da yin amfani da wannan lokacin wajen kokowar hardar alkur'ani. Amma idan za ka iya haɗa guda biyun ya fi, yanzu lokacin da za ka yi kiyamun laila ai kana karatun qur'anin ne kai da kanka, kuma abin da ka haddace ko abin da kake dubawa ko abin da kake saurare malami na karantawa in kai mamu ne, cikin kowanne akwai falala. Kaga ka hada tsakanin amfanuwa da karatun alkur'anin da kuma qiyamul lailin, wanda in ka zauna kana kokowar harda karatun kawai zaka amfana da shi, baka da ladan qiyamul laili. Ba za a lissafa ka ba cikin rajistar wa ibadur rahman allazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama, ko wadanda aka je tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun, sai lokacin da ka zama mai qiyamul laili. Da haka da ya raya dare cikin watan Ramadana da sallah din hada da karatun Qur'ani cikin sallah shi yafi falala. Wani mataki zai bi domin ya haddace alkur'ani? Haka yake tambaya. Matakin da zaka bi shine ka dage
ka dage idan ka fara ka yi ta yi da kwazo da himma karka yi sakaci karka yi kasala abinda karatun alkur'ani ke so na kullun sai ka yi ko dai ka ɗora sabuwar harda ko kuma ka maimaita ta da kullun ya kasance kana tare da shi alkur'ani baya son gibi ko fashi ko alhamis da juma'a ya kamata kana maimaita kullum kana yi abinda alkur'ani yake so kenan sannan babu wata shawara ta kamaimai da za a ce ga ta daya ce ita za a baiwa dukkan wanda ya so haddace alkur'ani ya danganci malamin da zai karantar da kai don in zaka karanta ka haddace qur'ani ya kamata akwai malamin da yake dora ma to tambaye shi ya baka salon da ya bi wajen haddan qur'ani kila wani ya baka salo na makarantar allo yadda ake bi a makarantar allo kila wani ya baka salo na ka bude takarda ka duba cikin qur'ani kai tsaye shafi kowanne salo ne amma kowa ya san haddar da tafi kwari to ita ce haddar da aka haddace da allo ba ma za ka hada ta da haddar da mutum ya bude takarda ya duba ba da wuya a iya samun kila waɗansu ɗaiɗaiku suna da kwarin har da gashi da takarda suka bi suka haddace ba da allo ba amma har dan allo ba a hada ta da wannan saboda abin da yasa wajen aiki uku ke lokaci guda ga karatun ga rubutun dukkan wanda ya haddace alkur'ani ta hanyar karatun allo yayin da ya zo yana harda zai ga yana kwakwalwarsa sakon da take bashi wato abin da ya rubuta a jikin allon da hannunsa hatta gyaransa da malamin sai ta mai masa ko tsakanin kamme da tamme da aka yi mutum yana tuna da shi wata rana wannan na taba haɗe wannan kalmar aka ce rabata wata rana na taba rabe ta aka ce haɗe ta mutum zaka je Allah ya sa yana tuno wannan a cikin abin nan dinsa a cikin kwakwalwarsa a cikin memory din shi to shine abin yake da riba sannan ga rubutawa da hannun sai ya ga cewa wato har da ba karama bace ba sannan ga takara da ke tsakaninka da abokan yi da takara ta halal da ta haram kan ai duk gardawa suna yi saboda haka ka dage ka samu malami sai ya dora ka akan tafarkin da zaka yi ko da allo zaka yi ko da mai sai baka shawara kawai kullum abin da nake faɗa masu harda idan Allah ya baka damar kullum ka haddace aya 10 a ra'ayina kar ka dora kullum 10 idan yau ka dora 10 gobe kar ka dora sai jibi ko da ka haddace ta yau gobe zan to maimaita ta kawai zaka yi wato kai harda irin wanda ba za ka dawo daga baya kana gyara ba haddada ta haddatu kuma shikenan sai dai kuma in ka mutu amma dai in kana da rai tana nan to wannan ita ce hadda ta fi sabilillah amma mutumin da idan ya kamo izifi daya ko kuma dauka ya dauki nisf guda daya rabin izifi mutum zai faɗi so 10 ko so 15 to ai ba mahaddisi bane kawai dai yayi laushi ne dai kawai in kaga an sa shi cikin mahaddata alfarma aka yi masa ni kawai dai kara ake masa dai shi ma a ce masa arama amma babu wani dalilin da zai zama arama ba wata hujja akai duk nisfi ɗaya ka faɗi so 10 me ya amfanin hardan ka kenan ma'ana baka yi harda ta gari ba har yanzu kenan da sauran ka kenan kawai dai ka yi jika ka dan yi laushi